Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina mai magana dan Ustaz. Ina magana da wace ce? Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kana magana da Surayya Adamu. To masha Allah. Surayya Adamu daga yaji mana sunan da na san dai sunan musulmi ne ko ke musulma ce ko? Ni musulma ce. Okay to masha Allah. Da Allah ina so ne zan miki tambaya a dangane da azumi. Muna yin wani shiri ne mai suna jika karu. Ko zan samu amsa? Za ka iya samu. Da Allah ina so in maki tambaya ne dangane da abubuwan da suke kare azumi. Na ɗaya, al'ada. Na biyu, in mace ta haihu. In mace ta haihu al'adar nan, shi ma ka gani yana iya karya azumi da kuma saduwa da ɗa namiji. Kaga ai shi ma yana karya azumi. To masha Allah to muna godiya ya kunnan mako da shi faɗa ya wadatar mun gode sosai.